Honorable Mustapha Tukur Ruma ya ƙaddamar da ɗaukar nauyin karatun ɗalibai, tallafin kuɗi, kayan abinci da kyautar sabuwar mota na sama da Naira miliyan 70 ga al'ummar mazaɓar shi. A ranar Lahadi 9 ga watan Uku, shekarar 2025, gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Radda ya ƙaddamar da raba tallafin, wanda Honorable Mustapha Tukur Ruma ya samar domin al'ummar shi. Tallafin ya haɗa da ɗaukar nauyin karatun ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Batsari mutum 101 da suka yi karatu a makarantun gaba da sakandare, tare da bayar da kyautar sabuwar mota, tsabar kuɗi da buhunnan shinkafa. Da yake gabatar da jawabinsa, Malam Dukko Umar Radda ya yaba ƙoƙarin Honorable Mustapha, inda ya bayyana cewa jama'a, yau rana ce da ake cikin wata na Ramadan da ake azumi. Saboda tausaya ma mutane ba za a yi dogon jawabi ba, saboda mutane su koma gidajensu su sha ruwa tare da iyalinsu. Abinda nake son in ce a yau shine mun haɗu a wannan wurin domin abin arziki wanda ɗan sarki ya shirya domin mutanen ƙaramar hukumar shi. Kun gani ya yi muhimman abubuwa masu muhimmanci a cikin empowerment ɗin nan. Abin da ya burge ni sosai a cikin shi shine ɗalibai guda 101 da aka ɗauki nauyin karatunsu har zuwa jami'a, har su gama jami'a su. To wannan al'amarin ba ƙaramin tasiri zai yi ma al'umma ba a yau ba, ba a gobe ba, a jibi ba, a shekaru masu zuwa, wanda al'umma za su amfana da wannan ilimin da za su yi. Domin Allah ya baka ilimi, ya baka garkuwa na rayuwa, na zaman duniya da na lahira, na neman yadda za ka yi rayuwa ingantatta da kuma yadda za ka yi rayuwa ingantatta a lahira. Wannan cikin empowerment din nan, wannan abu na da muhimmanci mutane ku yi la'akari da wannan. Banda abin arziki da ya yi ma 'yan jam'iyya, ya yi ma hakimai, ya yi ma limamai, ya yi ma masu ruwa da tsaki, ya yi ma matasa, ya yi ma mata, ya tallafa ma marayu, ya tallafa ma gajiyayyu. Wannan al'amarin abu ne wanda yake da muhimmanci a wannan wata mai albarka. Wadan sarki mu ne ma fata alheri. Ka fara saƙa da zare mai kyau, don haka ya kamata mutane su lura. Kullum muna gaya ma al'umma cewa wannan abubuwa na rayuwa, abinda ka yi fashi kake gani. In ka yi alheri za ka haɗu da alheri, in ba ka yi alheri ba za ka haɗu da rashin alheri, ko a nan ko a can. To na nan ma ya yi sauƙi da na can. Don haka muna kira ko muna godiya. Speaker, ko jiya na faɗa a garin Caranci da muke kaddamar da abin nan kayayyaki na ɗan majalisar mu, na faɗa ina son ka bani sirri ina 'yan majalisa ke samun kuɗaɗen nan. Domin ina ta ƙoƙari in gane, na san duk kuɗin da za su hito daga wajenmu ne, amma ni ban sani ba don ban ba da wa'annan kuɗaɗen ba da ake kashewa. To tsakani da Allah suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma tsakani da Allah, duk wanda ya gani irin miliyoyin da suke ɗaukowa kuma ya kalli albashinsu da abubuwan da suke samu, to tsakani da Allah dole ya masa adalci ya ce suna kyautatawa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mutanen ƙaramar hukumar Batsari, muna ƙara ba ku haƙuri da cewa a ci gaba da addu'a, kuma Allah ya fara an san addu'a ku, saboda zaman lafiya ya fara samuwa a wannan lokaci. Shi ma da yake gabatar da jawabin nashi, Honorable Mustapha Tukur Ruma ya bayyana cewa yara matasa guda 100 ba 10 ba da ɗaya a jami'a za su karatu tun daga farko har ƙarshe. Na biyu, akwai magaddanmu iyayen ƙasa, kowane za mu ba shi buhu ɗaya na shinkafa ta azumi. Your Excellency, akwai
jam'iyya ta ƙaramar hukuma Batsari ta APC wanda za mu ba su ma kayan azumi yau. Akwai 20,000 da za a ba mutum 400 su ma na azumi. Akwai injinan markaɗe wa excellency guda 3 wanda za mu ba. Akwai wani bawan Allah wanda ya yi wahala a jam'iyyar nan, shi ke yi ma mahaifiyar shi wahala, Allah ya ɗauki ran shi. Saboda haka akwai mahaifiyar shi a ciki da sauran mutane 2 su ma dai irin wannan. Your Excellency, akwai limamanmu na masallatan Juma'a su 81, akwai naira 830 da za a basu. Your Excellency, akwai kyautar mota wadda za mu ba ciyaman na jam'iyya na ƙaramar hukumar Batsari. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da gode ma Honorable Mustapha da gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Radda akan kokarin da suke na taimaka ma al'umma. Daga cikinsu akwai shugaban karamar hukumar Batsari Honorable Muhammad Ifo, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Katsina Alhaji Mamman Yaro Batsari, Allah Alhaji Bello mai kantin sauki da sauransu. Duk dai a lokacin da ake bayar da tallafin, Honorable Mustapha ya bayar da kyautar ingarman doki, bijimin sa da riga ga Malam Dukko Umar Radda. Bikin wanda ya gudana a haraba sakataren karamar hukumar ya samu halartar kakakin majalisar dokokin jihar Katsina da mataimakin shi, wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Katsina, uwayen ƙasa, masu ruwa da tsaki, matasa maza da mata da sauran al'umma.